kari baki farin banza ba. A'a, babban uwa. Kaska gashi kuma kana zance ka bar kofa a buɗe. Ina duniyan nan? Ina nan ban mutu ba. Amma ya naga gaba ɗaya kin rame. Robar ruwa kika gani a jikina ko na jini? Kana kallon zubin mutum, ka san ba lafiya. Na san na muku alkawarin kowa daga cikin ku za a bashi naira miliyan 5. Dan an fitar da an gama wannan magana, za ka fitar da ni fa. Yin dai ya wuce ya kai miliyan 1 kana da 13,000. Za a rage kuɗin. Ai ka riga ka yi alkawari. Ayuba. Na Alhaji. Gashi. Ka duba yadda muke wahala ni da baiwar Allah nan. Ni ce ina sane da kai. Mu gashi ka gama rabon kuɗi kana nema ka kalma shi abun ba da kuɗi. Hajiya ta ne ki sa baki. Ai ya ce yana sane da kai.